ko ina enjuyo wana umba ilana rei die mandilli latti leedi taresi dia wala goddo wala ayika ci wada ko insha Allah insa mun samu ruwa yara mu za su yi labar tenan da fusi ko inda mu yara ndiyam jodo tan kun durnu gonden kanyum ma kiloji sappo godi do mi warta wana mi ejitan on mi andi wala kadal dum mi andi torra dal dum on est au-dessus de l'eau mais c'est tellement profond c'est pour cela là il faut un forage. Yau an kace wani abu matsala ta taso har da Musa ya taba mun mushani sab. Don har da ni wannan matsalan ta shahe mu mu duk. Matsalan mu ne mu dukan. Me sai on ga Marce Silo? Uy, sadalla ma. Pourquoi aujourd'hui ce n'est pas comme avant? Pourquoi il n'y a pas d'eau? C'est ça qu'on appelle le changement climatique.